bana son a samu matsala matar ka ta je ta dace ta dumu a cikin gidan nan ka san an ce matar ka yar bala'i ce kuma ni ba zan dauka ba yar bala'i ne matar da tun yaushe na kore ta kauye aina in shekara zaki ko ƙara sauro ba zaki ji ba to ka san da ai kake ga miki da mun can ni ba san ta nake ba kina ganin to ta kinkirin kin kamar ku ne ba ruwa da ladan noma kai mana ai ga ya miki bari mu bude baby Salamu alaikum. Amin wa alaikum salamu. Waye take dawo? Dan kake tura kofar nan. Waye take dawo? Wannan abin zaki tsaya, tsaya anan, tsaya anan. Me kika ajiye da zaki? Me gida mun tuwa ne abu nake ce na dauka. Ba na ce miki zauna ba zan zo in same ki. To amma ai saraban da zan ba su ne na mai. Babu wani kisiya ta kan hanyar tafi. A'a mai. Salamu wasa nake da ke. Ba ka wasa da ni amma mai gida. Kuma na. Mai gida bari. Abin da kake yi kenan? Ah, wallahi yin wani ke da abin da mun tsaya tsaya. Au me gida abin da kake yi kenan shi yasa kake Allah Allah ka tura ni unguwa ha ba ta mu ji ba wannan magana ne gida saboda zaka ci saboda ka ci amana ta ba ta mu ji ba ta zo ta ba ta yi nun ma me gida Salamatu kake yi mu gidan haka kin san dai na ba ta wani what